Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa jami'an tsaro na sirri a Amurka sun tabbatar da kisan wani dan bindiga da ake zargin ya bude wuta a kusa da fadar gwamnatin Amurka ta White House. Jami'an lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Kongo sun ce cutar Ebola da ta barke a yanzu ta haddasa mutuwar mutane fiye da 200 a larduna biyu. A Najeriya, yayin da jam'iyyar APC mai mulkin kasar ta kammala zaben fitar da gwani na takarar shugaban kasa, wasu masana harkokin siyasa a kasar sun ɗaga ayar tambaya akan masu takarar. Abin kaman dodori ne, amma kuma demokradiyyar kenan wannan takarar kawai kaman wasan kwaikwayo ne, sun da kaman takara ce tsakanin mutane biyu wanda ko kusa ba su amin juna bane. To ita ma jam'iyyar PRP a Najeriya ta ce ta kammala dukkanin shirye-shiryenta domin gudanar da zaɓukan fitar da gwani na mutanen da suka nuna sha'awar yin takara a zaɓukan 2027. Alhamdulillah za mu yi zaɓe gobe da yardan Ubangiji na fiye da kusan mutane 300 'yan takararmu na PRP. To akwai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu duk a cikin shirin. Amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Masauraro Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta kaddamar da hari da makami mai cin dogon zango da harba ɗaruruwan jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami a Kiev da kuma wasu birane na Ukraine. A yammacin China ana ci gaba da aikin neman masu aikin haƙar ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa, inda aka tura mutumi masu na'ura a ramuka na ƙarƙashin ƙasa da ke da gubar iskar gas mai haɗari. A Najeriya, yayin da jam'iyyar PRP ta kammala shirye-shiryenta na gudanar da zaɓukan fitar da gwani ga masu son tsaya takara a matakai daban-daban. To ko ta hanya jam'iyyar za ta bi wajen fitar da 'yan takarar? Na ɗaya dai inda duk babu ɗan takara da ya wuce mutum ɗaya, to kaga babu jayayya. In ya zama ana da mutum 2 ko 3 suna ja 'yan takara a mazaɓa, nan ne aka ce to a zauna a gani maslaha. Idan ba a samu maslaha ba, to a je a yi zaɓe. To akwai shirinmu na mu tattauna duka a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokacin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ya gargadi masu shiga tsakanin Amurka da Iran kan yin gaggawa wajen kulle yarjejeniya kafin warware bukatun kowane bangare. Ƙwararru a kiwon lafiya sun fara aiki domin samar da maganin yaƙi da cutar Ebola cikin gaggawa. Ko waɗanne cutuka ne yara ke gado daga iyayensu? Iyaye ne suke da cututtukan, ko sun bayyana ko kuma suna ɓoye a jikin iyayen, amma tunda suna ɗauke da ƙwayoyin halitta waɗanda suke da wannan cututtukan, to yara za su iya samu. Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin lafiya zinariya. Ta akwai kuma maimacin amsoshin takardunku, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da asubata da fatan an waye gari lafiya. Binta Aliyu muke farin cikin kasancewa da ku a zangon farko na shirye-shiryenmu a yau. Inda bayan na sanar da ku halin da duniya ta waye gari, muna ɗauke da sharhunan bayan labarai. Za ji cewa a jihar Adamawa da ke tarayyar Najeriya, jam'iyyar APC ta tsayar da Ahmed Tijjani Galadima, tsohon sakataren zartarwa na asusun tallafin man fetur, a matsayin wanda zai yi mata takara. Jamhuriyar Nijar, ɗaliban ƙasar da ke karatu a Rasha na ci gaba da kokawa dangane da halin da suke ciki na rashin samun alawus ɗinsu. A yankin gabas ta
ta tsakiya kuwa yayin da ake ganin dangantaka tsakanin haɗaɗɗiyar daular Laraba da Isra'ila na ƙara ƙarfi. Saudi Arabia ta ƙarfafa nata dangantakar da Masar da Turkiyya da kuma ƙasar Pakistan. Akwai ƙarin wasu rahotannin, amma da farko ga labaran duniya. DW Labarun duniya. Amurka ta sanar da cimma matsaya da Iran. Rasha ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a tsakiyar birnin Kyiv na Ukraine. Cutar Ebola na barazana ga wasu ƙasashen Afirka. Jamus ta yi Allah wadai da amfani da makami mai linzami samfurin orsenic da Rasha ta kai hari da su a Ukraine. Wani ɗan bindiga ya kai hari Fadar White House ta Amurka. Harin kuna bakin wake ya hallaka gwamman mutane a Pakistan. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda ke zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. To bayan kun sha labaran duniya za mu kawo muku shirin ra'ayin malamai, shirin amsoshin takardunku da kuma shirin watsikunku masu sauraron mu. Amma kafin waɗannan ɗin ga labaran duniyar. DW Labarun duniya. Saɓani ya ɓarke tsakanin 'yan majalisar Amurka kan yarjejeniyar Iran. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya zama ɗan takarar APC a hukumance a neman wa'adi na biyu. 'Yan adawa a ƙasar Gini sun yi kira da a ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa na ranar 31 ga watan Mayu. Jama'a masu sauraro barkamu da warhaka, kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara da kamuku labaru, daga bisani mu kamuku sauran shirye-shiryenmu masu farin jini. Yanzu ga labaran tare da ni Fa'iza Muhammad Mustapha da farko ga kanunsu. Ana ci gaba da aikin ceto bayan fashewar da ta auku a wurin haƙar kwal a arewacin ƙasar Sin. Taron ministocin cinikayya na kungiyar APEC ya yi kira da a samar da matsaya ɗaya ta haɗin gwiwar tattalin arziki da cinikayya. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 12 bayan sun yi yunkurin kaiwa sansanin su hari. Kuna tare ne da tashar CRI